mu yi murna wa shi shugabanmu gwamnan jihar Borno Professor Engineer Babagana Umar Zulum a yayin da yau muka karbi shi Vice President Professor Yemi Osibanjo ya zo ya kaddamar da wasu ayyuka da gwamnan jihar Borno ya yi. A ayyukan da aka yi kafin zuwan shi mun yi ayyuka guda 576, kana kuma yau guda 4 da ya kwamishinin ya tashi kuma guda 280 kenan. Wannan ya nuna ga yadda shi gwamnan jihar Borno yake da sha'awar ya yi ayyuka kuma ya tallafa wa 'yan Borno State, kuma ya ga cewa an samu zaman lafiya kuma a Borno ta dawo kamar yadda take a da insha Allah. To a yayin da haka din kuma da muka ga cewa yana wannan ayyukan, mu kuma da muke tare da shi muna bayan shi 100% kuma muna mashi addu'a, kuma kullum a koyaushe muna tare da wannan tafiyar nashi. Ko kuma jama'a mu na jam'iyya musamman na Borno State muna son mu sake godiya a yayin da kowane lokacin da ake samu irin wannan baki ba tare da ma sai an faɗa ba, kowa sai ya fita ya ga cewa an zo an yi tarayya an koma kuma lafiya. To wannan haɗin kai da goyon baya da kuka ba wa gwamnatin shi Professor Babagana Umar Zulum muna godiya, kuma muna muku fatan alheri. Duk wanda ya zo daga nesa da na kusa kuma Allah ya mai da kowa gidajen shi lafiya. Jama'a assalamu alaikum.